Wannan mata dai ita ce ta nuna tsantsar rashin imaninta domin barin ‘yarta ‘yar kimanin wata 18 a gida har tsawon kwana 10, inda daga bisani ta dawo ta tarar da ‘yar ta mutu. Hakan ya biyo bayan tafiya wani yawon shaƙatawa da ita da saurayinta bakin ruwa, inda suka je suke ta nuna soyayyarsu har tsawon kwana 10, sannan ta manta da ‘yar tata. Bayan ta dawo daga baya ta tarar da ‘yar ta mutu. Hankalinta ya tashi matuƙa gaskiya domin ta kirawo lambar gaggawa, inda ta kirawo lambar gaggawar domin kawo mata agaji. To sai dai ma'aikatan tsaro sun yi awon gaba da ita, sannan kuma alƙali ya yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan gyaran hali. Matar ita ma ta nuna da na saninta bisa haka, kuma ta ce ita ba ta yi tunanin hakan kwana 10 ba, sai dai soyayya ce ta ɗauke mata hankali, wato har ta kai wannan kwana 10 ba tare da tunanin ‘yar tata ita kaɗai ce a gida ba. Allah ya sa mu dace.